tazawwajul wadudal waluda idan za ku auri mace ku auri matan da suke kaunar ku dan haka da zaran ka je ka kai kanka an ce maka wai kai baka da zuciya ne to ka tafi kai zuciyar ka hakura ina fata an gane karka sake ka auri matan da bata son ka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku auri matan da kuke kauna suke kaunar ku matan da kun aure su za su haihu